na kujia kwa hiyo ni kujia ni wadosu na ya hata labari wa yache ni dahiru kusuma mbochi wa ina mutu hata nasa ura tuko na li the life ya ta ili ntukulu mkende baone abunde chanja life ya ta ili ntukulu mkende itanana kuma wana nanti kuna chikin sauran rai waka mwani lokachi na gada duka njama ina mke kia ma assalamu alaikum kadanchi nanda kukaji daga bachin Malam Sheikh Dairu Usman Bauchi jama'a muna kira ga mutane da su tattara hankalinsu gurin yada labaran da baka da tabbas ko kuma baka da asali baka da daman yada shi ana cewa malam ya rasu mutane diya suna ta yada wannan bayanan kuma mun binciko mun samu tabbacin ƙarya ne wannan suke masa suna masa sharri ne malam yana raye ranga da dau da ikon Allah wannan kujiya ko yau ne kujiya ne ba wani suna ya da labari wai ce ni dahiru Usman Bauchi wai na mutu a da dan saura tukuna dai da lafiya ta irin ta kullun din dai ba wani abun da ya canja lafiya ta irin ta kullun dai tana nan kuma wannan nan tukuna cikin sauran rayuwa kamun wani lokaci na gaida dukkan jama'a ina muke